akwai wanda ya kawo min invitation na aure rana yake gaya min dalilin da ya sa auren, darasin akwai ban sha'awa. Wato shi asali kaɗa yarinyar maye, da ya kaɗe ta sai hannunta ya faɗa, ana a wajen gashin masara, sai hannunta ya faɗa sai ya ƙone cikin wutar da ƙarfen nan, sai ya ƙone hannun, kuma gurin da caɓi ta faɗa haka ta jiki. sau da ka yi fakin ɗin mota ya fito ya ga halin da yarinyar nan ta shiga, sai ce mata ta shigo mota ya kai ta asibiti, cewa ba ta shiga, ga ciwo a jikinta, ta ce ba ta shiga. To ina gidan ku kai ta ce a, sai fakin ɗin motar ya nemi a daidaita sau, suka shiga a daidaita sau suka tafi gidansu. ya je ya ce shi ne ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Baba ta ce babu komai, tsatsayi ne, yi tafiyar ka, za mu kai ta